mata lafiya na ganki a cikin daji a zaune ke kaɗai kina kuka? Ba kuwa ce ni. Na zo Kano kuma ban da masauki gashi ban san kowa ba. ‘Yan mata ki daina kuka. Kin ji? In dai makwanci ne kin same shi. Ke ko ɗan Kano ba zai gaya miki makwanci ba. Da gaske? Nan da shekara 100 ke har a busa ƙaho akwai inda za mu kai ki mu zaunar da ke ‘yan mata ki ta sha'anin rayuwarki ba wanda zai takura miki. ‘Yan mata sa hannunki a nan. Biyo na a hankali. A hankali ‘yan mata. A hankali. Jana hankali. Wannan Sulemanu innahu bismillah ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Me haka? Ya na janyo budurwa in ga hannuna a cikin hannun kasur gumin kato. Okay, in namiji ne ba za ka yi taimakon sa ba kenan sai mata? Ba haka tsarin yake ba. To yanzu a kai ni makwancin. Wallahi ba zan kai ka ba. Wallahi sai an kai ni. In na kai ka Allah ya tsina. Ka kai ni makwancin.